maza da na subscribe ka kuma danna kararrawa. Yawa to assalamu alaikum mutanen Najeriya. Za ku samu sako daga malam mai barota daga dan Najeriya. Local government Najeriya, state Najeriya. Ko ba ka bane malam? Allahu Akbar. Na gode. To kuma dan Allah kar ku ga wani abubuwa sun kasance. Ina da cutar lantamoniya saboda haka yanzu mai ga cikin ayoyi. Ta, Adama, ka iriya. To yanzu za mu fara barota bare ta. Akwai bin 19. Malam ƙara armahi. Akwai bin 19. A nan ne za ka ga talakawa da an tura ta gida malam. An ce talaka higa gida, an ce ke ma higa gida. Ba kai ba sai da abinci, ba kai ba sai da ruwa, ba kai malam baka ajiye komai ba kai malam barota. La ilaha Yan kasar mu. Shi ke nan Adama, a nan za ka ga honorable ya ci manyan kaya, honorable ya ja bugaitan kaya. La ilaha illallah za ka ga honorable ya fito a cikin jeep. A nan ne za ka ga kowane talaka na cikin gidansa honorable ya fito waje. Malam jawo aya. Akwai bin 19. A nan ne za ka tarar da honorable ya koma cikin gida ya tafi ya fito ya yi baje-baje a waje ya ci kuɗin 'yan ƙasa. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu akbar. Kai ina gaya ma na rantse da Allah a nan da za ga honorable ya fita ya higa angon mata ya je ya yi shagalin sa kai a nan da zai hango ɗaya nonon ya hango ɗaya dama ka gaba nonuwan nan rubuta malam kai janyo aya mu gaya masa. Manyan Najeriya. Shikenan kun ji ba abin da ya faɗa ƙara maimaitawa. Wakal manyan Najeriya. La ilaha illallah. Shikenan sun kasa ramu. Kudaden mu ta Allah. Wai mallam yi tambaya mana. Wai kudaden Najeriya na suwaye ne? Na talakan Najeriya ne. Kudin Najeriya na suwaye ne? Na talakawan Najeriya. To in dai na talakan Najeriya da ai mu da to raba ba kwanan sa bana. Sai ba ka raba ba kwanan sa. Dan Allah raba ba kwanan sa. Ga shehi ga wali kai ni mai baro ta ba talaka ne Allah raba in kai ka ƙara janyo ayan nan. Wakala kuɗa dan kasar mu. Sun hambade ta tsas malam. Kudaden kasar mu da aka raba na COVID-19. Ba a ba kwa ba dan murau ba sai ga gwamna ya tattare sai ga president ya tattare nasa kansila ya kwahe nasa talaka ko an bahi da ɗiban yara. Kai Allah sarki kasar mu.